Mutane sun soma zama a wannan yanki na Jakara ɗaruruwan shekaru da suka gabata. Ana iya cewa nesa gabanin lokacin da aka soma zama a saman tsaunukan Dala da Goron Dutse na Kano. A bisa abin da muka samu daga tarihin ƙasar Hausa, shekaru sama da 1000 da suka gabata, mutanen zamanin kan zaɓi wuraren zama gwargwadon wanda zai musu maganin abin da ya fi wahalar da su daga wancan lokacin, wato rashin tsaro da kuma rashin abinci. Wannan yasa da yawan mutane ke hawa saman tsaunukan domin rayuwa, ta yadda za su rinka yin shiroro, wato damar ganin duk abin da ke tunkaro su, tare da shirya musu tun gabanin su ƙaraso gare su. Da irin haka ne mutane suka rayu a saman tsaunukan Dala da Goron Dutse da Fanisau da duwatsun Santolo da Kwatarkwashi da makamantansu. Abu na gaba kuwa shine duhuwa, ko a ce sarƙaƙiya, wadda ita ma tana iya bayar da kariya ainun ga mutanen da suke cikinsu daga munanan abubuwan da suka tunkaro su. Kuma da irin haka mutane suka soma rayuwa a yankin gidan Elvis da ke hanyar Gwarzo da kuma uwa uba yankin Jakara. Littafin tarihin Kano, Kano Chronicle, ya faɗi cewa a zamanin da ya shuɗe ana kiran yankin da ya tashi daga Jakara zuwa Damargu da suna Gazarzawa, shi kuma yankin da ya gusa daga nan Jakaran har zuwa Santolo ana kiransa da suna Zadawa. Dukkan waɗannan yankunan akwai mutane da ke zaune a cikinsu. Har ila yau, yankin Jakara yana ɗauke da abubuwa manya guda 3. Na ɗaya shine tafki, wanda ruwa ke gudana a cikinsa. Sai kuma abu na biyu, sarƙaƙiyar duhuwa. Abu na 3 kuwa shine wanzuwar wata aljana a saman wata bishiya da ke sarƙaƙiyar Jakara, wadda aka ce tana taimakawa masu yi mata bauta. Don haka kowanne daga cikin waɗannan dalilai kan iya zama silar jan ra'ayin mutane domin su zauna a kusa da yankin baki ɗaya. Bautar Jakara. Ga abin da ya zo a littafin tarihin Kano game da bautar kurmin baƙin ruwa, ko a ce kurmin Jakara. Ma'abota wannan ƙasa, wato Kano, waɗanda Bagauda ya same su a cikinta, suna mulkin garinsu. Ba su bin kowa sai tsimbirbira da duhuwa tasa Jakara. Ana ambaton duhuwar da kurmin baƙin ruwa domin shi ruwa ne baƙi, duhuwa ta kewaye shi. Ana kiyaye dukkan musiba da ita da gunkinsu, mafarinta kuwa daga Gurgumasa har zuwa Dausara. Kiraranta da zartakanta ba su motsi sai idan musiba ta gabato wannan gari ta yi kururuwa sau 3. Hayaƙi ya rika fitowa daga cikin tsimbirbira wanda ke tsakiyar ruwa, sai su nemi baƙin kare su yanka a ƙarƙashin tsimbirbira, kuma su yanka baƙin bunsuru a cikin duhuwar. Idan hayaƙi da kururuwar sun daɗu, to babu makawa sai musibar ta sadu da su. Idan kuwa ba su daɗu ba, babu musiba kenan. Sunan duhuwan nan kuwa Madama ko Matsama, kuma sunan tsimbirbira Randaya. Dalilin sunan kurmin baƙin ruwa ya zo a littafin Kano ta Dabatun Bingiwa na Alhaji Ahmad Bahago cewa ita Jakara ana kiranta da sunan kurmin baƙin ruwa saboda ruwan tafkin baƙi ne, kuma kewaye take da bishiyoyi masu yawa. A cikin bishiyoyin ne akwai guda ɗaya da aljani yake kanta, wadda suke yin tsafinsu a kanta, kuma wadda take yin hayaƙi idan musiba ta tunkaro Kano. Ita wannan bishiyar a tsakiyar ruwan take. Wannan daji mai yawan bishiyu sunansa Matsama. Bishiyar tsafin kuma ita ce Randaya. Ɗaukacin wajen shine Jakara, har zuwa inda kasuwar kurmi take a yanzu. Asalin Kano. Fasarar tarihin asalin Kano kamar yadda ya fito daga tsohon kundi mai suna Tariq Arbab Baladul Lazi Musamma Kano, wato Kano Chronicle da Turanci. Littafin ya soma kamar haka.
Wannan tarihi ne na ma'abota wannan gari wanda ake kira Kano. Shugabansu shi ne Barbushe, shi kuwa daga ƙabilar Dala yake. Shi Dala mutum ne baƙi, kakkaura, ƙaƙƙarfa, mafarauci ƙwarai. Ya kasance yakan kashe giwa da sandarsa, ya saɓo ta a kansa, ya yi tafiya da ita kamar mil 9. Ya zo garin nan ba a san asalinsa ba, da zuwansa ya gina gidansa a saman dutsen Dala, ya zauna a kansa shi kaɗai tare da matarsa da 'ya'yansa 7, 4 maza 3 mata. Sunan babban ɗansa Gargaji, shi ne kakan Buzami. Buzami kuwa shi ne uban Barbushe, shi kuwa Barbushe shi ne gaji dukkan halayen Dala, tun daga sanin tsafi har zuwa ƙarfi da sihirinsa da rinjaye ga 'yan uwansa. Domin haka sai ya zamo shugaba a zamaninsa. Ga sunayen fadawan Barbushe. Gunzago, gidansa yana ƙarƙashin gwauron dutse daga gabas. Ga Giwa uban Rubu, wanda yake kama giwa da igiya saboda tsabar ƙarfinsa. Gubanasu, Ibrahimu, Bardoje, Nisau, wanda garin Fanisau ya samu daga sunansa. Kamfatau, Duje, Jambiri, Gamakora, Safataru, Hangugu, Gardangi, Ɗanburu, wanda gidansa yake a Jigirya. Jan Damisa, wanda gidansa yake a Magon. Sunansa Ruma, kuma shine kakan Ruma. Tun daga Guga har zuwa Salanta ana danganta su da shi, ana ce musu Rumawa. Su jama'a ne masu yawa. Hamɓarau, gidansa yana Tanagar. Gumbar Jado, gidansa yana Fanisau, kuma shi ɗa ne ga Nisau. A wancan zamanin na Barbushe, mutane kan taso tun daga Tuda har zuwa ɗan Baƙoshi, haka kuma tun daga Duji har zuwa Ɗankwai. Dukansu suna taruwa a wurin Barbushe a daren Sallah 2, domin shi ne babbansu a cikin tsafi. Sunan inda gunkinsu yake ajiye Kakuwa, sunan gunkin kuwa Tsamburbura, domin itaciya ce da ake ambatanta Shamus. Sunan mutumin da yake zaune a ƙarƙashinta dare da rana mai Tsamburbura. An kewaye itaciyar da gini ne, babu mai shiga cikin ginin sai Barbushe, duk kuwa wanda ya shiga sai ya mutu nan take. Barbushe kuwa baya saukowa daga saman dutsen Dala sai idan ranakun Idi 2 sun gabato. A lokacin ne mutane ke zuwa masa daga gabas da yamma, kudu da arewa, waɗansu da baƙar kaza, waɗansu da baƙin bunsuru. Idan sun gama taruwa a ƙarƙashin dutsen Dala a ranar Jajibera kenan bayan la'asar, sai Barbushe ya fito daga gidansa da dare tare da makaɗansa, yana mai kururuwa da ƙarfi yana cewa, babban jimina aka sa, mun gama, kara gaga laya Tsamburbura. Mutane kuma sai su amsa masa da cewa, ga Tsamburbura Kanawa, ga wajen Dala. Daga nan sai su ɗunguma tare da shi zuwa saman tsauni wurin gunki. Da isassu gurin gunki sai kowa ya yanka abin da ya zo da shi. Sa'an nan sai Barbushe ya shiga cikin ginin shi kaɗai, yana mai cewa, ni magajin Dala, da kun so da kun ƙi sai kun bi ni ba ra'ayi ba. Su kuma mabiyan suna kewaye ginin da gunkin Tsamburburar take tsirara suna masu cewa, mai gida bisa kan dutse, Ubangijin mama, bi mun bi ka ba ra'ayi ba. A haka za su wakana har hudowar alfijir, sa'annan su tsaya su ci abinci. Daga nan sai Barbushe ya fito, ya ba su labarin duk abin da zai faru a cikin shekarar da za su shiga, har ma da baƙon da zai shigo ƙasarsu na alheri ko na sharri. Shi ne ma ya ba su labarin gushewar mulkinsu da sarewar itaciyar Shamus da suke wa bauta, har ma da ƙonewarta, da kuma gina wani masallaci a jikin dutsen Dala. Kuma ya ce musu, wani mutum zai zo wannan gari tare da rundunarsa ya mallake mu. Sai suka ce masa, don me kake faɗin haka? Wannan magana ce mummuna. Sai ya yi shiru,
sa'an nan ya ce, da sannu za ku gan shi da alfarmar tsumburbura. Idan bai zo a zamaninku ba, zai zo a zamanin ‘ya'yanku, ya mallaki dukkan wanda ya samu a cikin wannan ƙasa dukkanta, ya sa a manta da ku duk da jama'arku. Zai bayyana da ƙabilarsa zamani mai tsawo. Jama'ar Barbushe suka yi baƙin ciki ƙwarai, suka gaskata abin da ya faɗa domin sun san baya musu ƙarya. Har ma suka ce, yaya za mu yi mu kawar da wannan lamari? Sai ya ce da su, babu yadda za ku yi sai haƙuri. A haka suka wanzu cikin nadama bisa gushewar da mulkinsu zai yi mai tsawo, har sa'ar da Bagauda ya zo Kano tare da runduna tasa a zamanin ‘ya'yan waɗancan mutane na lokacin Barbushe. Amma wasu sun ce zamanin jikoki ne. Bai samu kowa ba daga makusantan Barbushe sai Jambere da Hambarau da Gardangi da Jan Damisa da Kambatau. Da waɗannan mutane suka ga lamarin Bagauda sai suka ce, wannan mutumin shine wanda Barbushe ya ba mu labari. Jambere ya ce, na rantse da tsumburbura, idan aka bar su cikin wannan ƙasa da sannu za su mallake mu har mu zama kamar ba komai ba. Mutane suka ƙi jin maganarsa, suka bar su suka zauna, suka ce a ina Bagauda zai samu ƙarfin da zai rinjaye mu. Bagauda ya zauna da rundunarsa a Gazarzawa, suka gina gidaje a cikinta, suka zauna watanni 7, sannan suka tafi Sheme. A wancan zamanin, daga Jakara har zuwa da Margu ana kiransa da suna Gazarzawa. Daga Jakara kuwa zuwa Santolo ana kiransa da suna Zadawa. Daga Santolo zuwa Barku sunansa Fankwi. Daga Bamfai zuwa Wasai ana kiransa da Raura. Daga Watari zuwa Dutsen Ƙarya sunansa Dundunzuru. Daga Santolo kuwa zuwa Shike sunansa Sheriye. Daga Damargu zuwa Kazaure sunansa Shemi. Daga Barku zuwa Kara sunansa Gauɗe. Daga Kara zuwa Amnago shine Gaji. Sai kuma daga Mashi zuwa Ringin da ake kira Tokawa. Ga sunayen waɗanda suka soma riƙe sarautar Kano tun a zamanin farko. Mazauda shine babbansu, shine kuma kakan sarkin makafi. Giji-giji shine sarkin makera. Bugazau sarautarsa dafa giya. Hambirki sarkin magani kenan mai warkar da dukkan cututtuka. Ɗan Buntiya shine mai yawan tafiya cikin garuruwa da daddare. Shine kakan Kurmawa, sarautar kama masu laifi kenan. Jandodo shine sarkin makaɗan Gunduwa da Kuru. Magaji shine kakan Maguzawa, shine mai fitar da ƙarfe daga ƙasa ya narka shi. Asanne shine kakan mawaƙa, shine sarkin rawa. Bakon yaƙi shine sarkin maharba. Awar shine kakan Awarawa, shine mai yin gishirin awar, kuma sarkin ruwan dukkan ƙasar. Dukkan waɗannan su 11, kowannensu yana da ƙabila tasa da kuma jama'a mabiya masu yawa, kuma dukkansu su ne asalin Kano.